yana da wani matsayi na daban daga cikin falala da sahabbai suke keɓanta da waɗansu darajoji daban. Kamar yadda aka yi sani da labari cewa annabi sallallahu alaihi wasallama mala'ika jibrilu yakan zo masa da wahayi, ko ba haka ba? Yakan zo masa a surarsa ta mala'ika, yakan zo masa kuma wani lokacin a surar mutum, wanda wani lokacin sai ya zo masa a surar wani balarabin daban, kamar yadda hadisin sayyidina Umar na arba'un hadisi yake ko? To wannan sahabin da yawanci annabi yake zuwa mala'ika jibril yake zuwa a surarsa in zai saukarwa da annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi, in ba a surarsa ta mala'ika zai zo masa ba, kan cewanto shine wannan dihiyatu al-kalbi, dihiyatu bin alifat al-kalbi. To shine wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi ya ɗauki wannan wasiƙa ta Kaisar azimin Rum ya kai masa. To sai ya je ya ce ya kai wa sarkin Basra, wadda Basra tana yin biyayya ga sarkin Rum. In ya kai wa sarkin Basra, shi kuma gwamnan Basra ya kai wa sarkin Rum. Imam al-Bukhari ya rawaito daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas cewa Sayyidina Sufyan bin Harb ya ba shi labari cewa shi sarki Hirakl arsala ilaihi fi rakabin min Quraysh wa kanu tujjara. Kafin Sayyidina Abu Sufyan ya musulunta, kamar yadda muka sani ana yin kasuwanci ko daga Makka zuwa Sham a yi kasuwanci. To shi sarkin Basra ya kira, ita kuma Basra wani ɓangare ne daga cikin yankin Sham na Damascus na Syria a yanzu. To a lokacin sun je kasuwanci, sai sarkin Basra ya tura a kirawo shi Abu Sufyan da jama'arsa na daga cikin ayarin Qurayshawa da suka je kasuwancin nan. Fil muddallati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma da Abu Sufyan wa kufar Quraysh. Wannan ya faru a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi sulhu, an yi wato zaman sulhu tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da su Qurayshawa, an ajiye yaƙi. Fa atawhu wa hum bi Iliya, suka zo a lokacin yana garin ita Iliya. Fada'ahum fi majalisihi wa hawwalahu uzama ar-rum wa hawlahu uzama ar-rum. Shi sarkin Basra ya kirawo Abu Sufyan da jama'ar da suka zo kasuwanci tare da shi mutanen Quraysh. Shi kuma sarkin a kewaye da shi manyan mutanen Basra da manyan mutanen Rum suna tare. Thumma da'ahum wa da'a turjamanihi, ya kirawo shi, ya kirawo ko masu yi masa tafinta, masu yin translation, masu fassara maganar Larabci zuwa yaren da yake ji. Faqala, sai ya ce musu, ayyukum aqrabu nasaban bi hadha ar-rajul alladhi yaz'amu annahu nabi. A cikin ku wane ne yafi kusancin dangantakar nasaba da wannan mutumin da ya fito yake riya cewa wai shi annabi ne? Wannan tambayar da sarkin Basra yake wa Qurayshawa kenan a lokacin da ya gayyato su. Faqala Abu Sufyan yace, faqultu ana aqrabuhum nasaban, ni ne nafi kowa daga cikin wayannan Qurayshawan da suke tare da ni kusancin nasaba ga wannan da yake da'awar annabci, da yake cewa shi annabi ne. Faqala, sai ce, to dunu minni, zo kusa da ni. Wa qarrabuhu ashabahu, mutanen sarkin suka matso kusa da shi, suka matso da Abu Sufyan ya zo kusa da sarki. Faja'aluhum inda zaharihi, suka sanya shi a kusa da shi. Thumma qala, sai ya ce liturjumanihi, ga waɗanda suke masa tafinta,
suke masa fassarar magana. Inni sa'ilun hadha an hadha ar-rajul, ni zan yi wa wannan mutumin tambaya game da shi wancan da yake da awar annabcin nan. Fa in kazzabani fa kazzabu, in yi min ƙarya kuma ku ƙaryata shi, ku gaya min ƙaryar yayi. Fa wallahi na rantse da Allah ba dan kunya ba, in ji Abu Sufyan, laulal haya min an ya'thuru alayya kadiban lakazabtu anhu. Ice da ba dan ina jin kunya kada su gano ƙaryar da nayi su kunyata ni ba, to da na shirya ƙarya na faɗa akan abin da za su tambaye ni game da shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya muna da lokaci? Thumma qala, sai yace awwalu ma sa'alani anhu, inji Abu Sufyan, yana gaya wa Abdullahi bin Abbas bayan ya musulunta kenan. Yace awwalu ma sa'alani, farkon abin da tambaye ni shine kaifa nasabahu fikum, yace yaya nasabarsa take a cikin ku, yaya nasabarsa take da iyayen iyaye da iyayen iyayensa da suke, meye nasabarsa, an san su ko ba a san su ba, yaya suke nagartattu ne ko ku sabanin haka. Faqala huwa fina zu nasab, ai shi dan dangi ne. Faqala hal qala hadha alqawlu minkum ahadun qattu qablahu, yace shin a cikin ku akwai wanda ya taba yin irin wannan da'awar ta annabci? Qala la, yace sam babu. Yace fa hal kana min aba'ihi malik, yace a cikin iyaye da iyayensa da kakanninsa akwai wanda yake sarki ne shi? Fa qultu la, Abu Sufyan yace a'a babu. Qala fa asharafun nasu ittaba'uhu am du'afa'uhum, yace manyan mutane, sarakuna, masu kuɗi, masu iko, su ne suke bin sa, suke yin karɓar addinin da yake yazo da shi, ko kuwa raunanan mutane ne, gama garin mutane ne suke bin sa? Qala bal ru'afa'un, yace a'a raunana ne, ya ku bayi su suke bin sa. Qala ayaziduna am yanqusu, yace waɗanda suke bin sa din nan ƙaruwa suke ko raguwa suke? Fa qultu bal yazidun, yace a'a, nace a'a ai ƙaruwa suke. Qala fa hal yartaddu ahadun minhum saqatan lidinihi am ba'da an dakhala fi yadkhulu fi, yace shin idan suka shiga, waɗanda suka shiga addinin nasa, akwai wanda yake juya baya ya ridda, yace ya fasa saboda ɓacin rai na abin da ya gani yana faruwa a cikin addinin nasa, ko kuwa? Yace a'a, duk wanda ya shiga addinin nasa baya fita, ko menene ya fuskance shi. Qala fa hal tattahimunahu bil kadhibi qabla an yaqula ma qala, yace shin kuna zargin sa cewa yana yi muku ƙarya ko maƙaryaci ne shi, ko ya taɓa yin ƙarya kafin yayi da'awar annabcin da yake yin da'awarsa? Kun ga da cewa yana ƙarya ko maƙaryaci ne? Qultu la, yace a'a sam sam. Qala fa hal yagduru, yace shin yana yin cuta? Qultu la, yace nace a'a. Wa nahnu minhu fi muddatin la nadri ma huwa fa'il. Qultu la, wa nahnu minhu fi muddatin la nadri ma huwa fa'ilun fiha. Qala, mu muna zaune a wannan lokacin ba mu san me zai aikata ba. Qala, sai yace walam tumakkinni kalimatan adkhulu fiha shay'an ghairi hadhihi alkalima, yace kuma ni ba wata magana da ya gaya min da zan iya sakaɗa wata magana ya bani dama in sakaɗa. Bai bani dama na yi wata magana ba, sai dai min tambayar da zai amsar ta kawai a takaice zan bashi. Qala fa hal qataltumuhu, yace shin kun yaƙe shi, kuna faɗa da shi? Qultu na'am, nace i. Qala fa kaifa kana qitalu iyahu, yace yaya yaƙin sakamakon sa yake kasancewa tsakanin ku da shi, wa yake nasara? Fa qultu al harbu bainana wa bainahu sijal, yace yaƙi tsakaninmu da shi yayi nasara,
wani lokacin ya zamanto mu kuma mu ne kamar muka yi nasara, wani lokacin shi zai nasara, wani kuma lokacin kamar mu muke nasara. Qala madha ya amurukum, ice to me yake umarta ku da shi? Qultu yaqulu ibudullaha wahdahu wa la tushriku bihi shay'a. Ice abinda yake umartar mu shine wai mu bautawa Allah shi kadai, kada kuma mu shirkanta kowa da shi wajen bauta. Sannan kuma yana cewa mu bar abinda iyayenmu muka gada suna yi, kuma yana umartar mu wai mu yi sallah, wai mu yi sadaka, wai mu kame, mu zama kamanmu ba wayanda suke yin abubuwa na fitsara ba, kuma ya zamanto mu zamanto masu sada zumunci ne a tsakanin danginmu. Faƙala liturjamanihi, sai sarkin Basra ya ce da masu yi masa farjama, masu yi masa fassara, kullahu ku gaya masa, shi Abu Sufyan dinan ku gaya masa, sa'altuka an nasabihi fa zakarta annahu fikum zu nasab. Ice na tambaye ka game da dangantakar nasabarsa, ka ce min shi mai nasaba ce tsarkakakkiya mai daraja. Wa kazalika rusul tub'asu fi nasab. To haka kuma yanda annabawa tsarin Allah yake, annabawa ba a aiko su a cikin mummunan nasaba. Nasabarsu kyakkyawa ce, tsarkakakkiya ce. Ba za a aiko su a cikin dangin da suke watsatsu ba. Haka tsarin Allah yake a annabawan da suka gabata. Wasa'altuka, kuma na tambaye ka cewa, shin akwai wani wanda ya fara yin irin wannan da'awar a cikin ku kafin shi? Kace a'a babu. Qultu law kana ahadun qala hadha alqawl qablahu la qultu rajulun ya'tasi biqawli qila qablahu. Ice to da na tambaye ka cewa ai wani ya taba yin da'awar annabtan nan a cikin ku aka zo ana faɗa har ya ji, kace babu wanda ya taba yi, shine farkon wanda ya zo da ita. Ice to da wani ya taba yin wannan da'awar, da sai mu ce ya ji maganar wani ne ya ɗosano shi ma ya zo ya ɗora a kai yake ji. Kuma na tambaye ka cewa cikin iyayensa da kakanninsa akwai sarakuna ko akwai wani sarki? Kace a'a. To inda ka ce min akwai wani sarki, falau kana, da sai in ce maka to ai ma'ana shi ɗin ya zo ne yana ƙoƙarin ya dawo da mulkin gidansu. To babu ko ɗaya akan wannan. Wasa'altuka hal kuntum tattahumunahu bil kazbi qabla an yaqula ma qal. Na tambaye ka kuma cewa shin kuna zargin ya taɓa yin ƙarya ko shi maƙaryaci ne? Kace a'a. Faqad a'rifu annahu lam yakun liyazara al-kaziba 'ala an-nas wa yakziba 'ala Allah. Ice da na tambaye ka kace baya yin ƙarya, to sai mu ce maka cewa ba zai ƙi wa ɗan adam ƙarya ba, sannan yayi tsaurin ido yayi wa Allah ƙarya. Idan har bai yi wa mutum ƙarya ba, to wannan ya fi cancanta a nesanta shi cewa zai wa Allah ƙarya. Don haka maganar ƙarya yake yi bata taso ba. Domin ba zai ƙi wa ɗan adam ƙarya ba kuma ya yi wa Allah ƙarya. Wasa'altuka ashrafan nas yattaba'u, hanna kuma tambaye ka cewa manyan mutane masu daraja, masu shugabanci, masu faɗa aji, su ne suke yin biyayya gare shi, suke shiga addininsa, ko kwa raunana? Kace a'a, ya ku bayi ne raunana gama garin mutane su suke bin sa. To dama a tsarin tarihin annabawan da suka gabata, gama garin mutane
ya ku bayi da raunana su ne waɗanda suke bin annabawa. Wasu altuka na tambaye ka cewa ƙaruwa suke yi ko raguwa, ka ce a'a ba sa raguwa, ƙaruwa suke yi. Fa zakarta annahum yazid wa kazalika amrul iman hatta yatim. To dama haka al'amarin imani yake, idan ya taso haka zai rinka yi, yana gaba yana gaba yana gaba yana gaba yana ƙaruwa har sai ya cika, saƙon Allah subhanahu wata'ala ya gaba aiko shi kakaf tukunna. Wa kazalika al-iman hatta haka imani yake baya komawa baya. Sannan kuma na tambaye ka cewa waɗanda suke bin sa suna yin ridda don ɓacin rai da damuwa da baƙin ciki da addinin da suke shiga ciki, kace a'a ba sa nuna damuwa. Ice to shi sarkin Basra yace to haka imani yake. Imani idan ya haɗu da zuciya, ya shiga zuciya, to ko da yaushe zuciyan nan cikin sa'ada take, cikin ainihin warwasawa take, cikin wasai take, ko da kuwa ana tsaga jikin mai ita da reza ko da zarto ko da wuƙa, wannan a fili za ku rinka gani, amma shi zuciyarsa cikin kwanciyar hankali take, cikin zaman lafiya take, cikin jin daɗin imani take. Sannan na tambaye ka cewa yana cuta macuci ne shi ko kuwa, sai ka ce a'a baya yi. To haka annabawa suke, ba sa cutar da kowa, ba sa cutar da mutane. Na kuma tambaye ka cewa me yake umarta ku da shi, kace yana umarta ku cewa ku bauta wa Allah, kada ku yi shirka, sannan kuma yana hana ku ga bautar gumaka, yana umarta ku yin sallah da gaskiya da kamewa. To idan abin da kake faɗe kai ɗin haka ne, gaskiya ne, inda nake zaune ɗinnan, inda diga-digina suke ɗinnan, ba wai garinku na Maka ba, inda nake zaune ɗinnan sai ya mamaye shi, sai ya cinye shi da yaƙi, sai an yi musulunci a Basra, sai an yi musulunci har gaban Basra. Ba musulmi ne ba yake faɗa wannan, ƙwararren masanin rayuwar yau da gobe na gaske shi ne yake wato ƙalailaice magana akan abubuwan da suke faruwa. Wa qad kuntu a'lamu annahu kharij, kuma ni ina da sanin cewa an ce wani annabi zai fito bayan annabin da ya gabata, amma ban yi zaton cewa ai a cikin ku Larabawan nan zai bayyana ba. In ba don haka ba, ai da na yi yunƙuri na zabura domin nima in je na riske shi, na yi imani da shi. Inda ina gurin da yake, sai na wanke ƙafarsa na sha ruwan, sannan sai ya aiko, yace a ɗauko littafi a rubuta. Aka karanta maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko da ita. Da ya gama karantawa, sai ya zamanto ana ta sowa, sai ya ce da ƙurayshawan nan ku ku fita, sannan ya ce da jama'arsa da suke nan, ya yi umarni da a zo. Sai shi Abu Sufyan yake cewa a'a, tun da aka kore mu, wannan al'amarin ya zama kamar abin da ya faru na Abu Kafsha ne, tun da har wannan mutumin ya zamanto mutanen Banul Asfar, wato Rumawa ma suna jin tsoronsa. Ma'ana yake cewa kamar wani abu ne da aka kitsa shi cikin dare. Lallai al'amarin nan na Muhammadu, annabi Sufyan sayyidina Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, yace ce lallai abin nan na Muhammadu fa ya girmama, yanzu wannan tsafin nasa har ya kai mutanen Romawa suna jin tsoronsa. Fama ziltu muqinan, shi kansa Abu Sufyan a wannan lokacin yake cewa tunda shugaban Basra
ya gaya min wannan maganar, abin yana raina, na san tabbas manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama da musulunci sai ya yaɗu, kuma sai na rinka jin kamar musulunci sai ya shiga zuciyar nan tawa. In jiwa Sayyidina Abu Sufyan kafin ya musulunta. Bayan ya musulunta yake gaya wa Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas wannan. A nan za mu tsaya saboda lokaci ya yi tun da na san domin dai mu kai ƙarshen ko kuma kusa da ƙarshen wannan matsalar, shi sa muka ja abin har ya zo zuwa ga ƙarshen wannan yankin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da kyawawan sunayensa da ɗaukakakkun sufofinsa ya mana muwafuƙa da gamdagatar da yin koyi da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, da yi masa biyayya da ƙoƙarin kwatanta daidai abin da yake aikatawa irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a aikata. Allah muna roƙonka da ɗaukakakkun sunayenka da kyawawan sufofinka, ka yi albarka a cikin rayuwarmu, ka yi albarka a cikin daminarmu, ka yi albarka a cikin gudanar da duk al'amuran ƙasar nan tamu da yanayin da ake ciki. Allah muna roƙonka ka ji ƙan magabatanmu, marasa lafiyanmu Allah ka ji ƙansu, ɗalibanmu da suke jarrabawa Allah ya musu muwafuƙa da dace da kyakkyawan nasara da ilimi mai albarka, ba ilimin da zai zamanto kaico a gare su ba. Muna roƙon Allah ya zama da su shugabanni nagari a duk inda suka samu kansu, waɗanda za a yi farin ciki da shugabancinsu da gudanarwarsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.